Yawwa, ka san abin da yasa na ɗauko ka daga wajen aikin ka? Wannan kyamaran bidiyo nake son za ka yi mu. Ka riga ka ga abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya. Malamai sun yi ga sunan ana ta nasiha ana ta yi amma to shi yasa mu ma muke son za mu zo da namu salon muna kira ga al'umma su ma su ba da gudunmuwansu. Kira za mu yi ga shugabanni, talakawa da matsiyatan da malaman da kowa na arewacin kasar nan namu. Yawwa, saboda haka mu je ta can sai ka ɗauka abin da kyau. Ni ne Baba Sani mai ɗauke da gaskiyar magana. Yan uwa assalamu alaikum. Ni ne Baba Sani, sunana Baba Sani. Malami ne Baba Sani, president ne Baba Sani, gwamna ne Baba Sani, commissioner ne Baba Sani, minister ne Baba Sani, dakta ne Baba Sani, komai ni ne Baba Sani. Yau na zo zan yi waka, mai sauraro zo ka taka, gaskiyar magana na ɗauko, ku taho in ba ku sako. Magana ce kan ƙasata, musamman yankin arewa. Arewa tana zubewa, arewa tana macewa, jama'ar ta suna macewa, al'umman mu suna ta kuka. Arewa san ba abinci, wallahi san babu kuɗi, kidnapping sai arewa, bindiga daɗi arewa, gwamnonin mu suna ganewa. Wallahi ba zan yi kuka, ni zan yi kuka. Allah na zo da roƙo, addu'a yau zana miko, kai ne mai bamu komai, ka taimaki 'yan arewa.